Barkanka da zuwa da Kyau TV, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa don sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Ta shirya mini tarba, ta yado da atamba, ta zaune mini. Na faɗa mara yan mata na ƙaunata, kuma na shaida mara tana ƙaunata. Ni na ce kai raki zan yaki ko da kin kwanta. Wallahi mara ta sana ganki da na bar kuka. Kin san yadda so yake zuciya yayi buka. Ki tausaya mini ki fito filiyan danki domin warke. Ki bani damar bayyana duk kalaman da zan karin sarki. Dan Allah mara tausaya mini yan mata, yau mutanen Naija ki ba ku da gargata. Ki dawo mai da baiwar Allah, hamara da wuri ki cire na illa. Ko laifi na yau ki cikin yafe, hamara ba dan hali ba domin Allah, ba dan hali ba domin Allah. Kun san na faɗa muku a ƙarshen hamara ta biyu. Domin samun cikakkiyar waƙa, ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa don sanar da kai da zarar